أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وكل من تبع طريقته إلى يوم الدين. Shugaba Muhammadu Buhari, ina fatar za ka samu duba wannan bidiyo da za mu aika maka, kuma muna fatan zai same ka cikin koshin lafiya. Sunana Shehu Usman Adamu, wanda ka fi sani da Dan Fulani na Soba, kuma Allah ya sani lokacin da ne majalisar dokoki wana cikin yaranka da muka bi ka, wanda bayan ka ci zaɓe kai mana alkawarin cewa duk abin da muka je na faruwa a Najeriya mu sanar da kai saboda mun fi ka kusa da jama'a. Magana na tsakani da Allah, mun yi ta yunkurin yadda za mu sanar da kai al'amura, to amma saboda yawan ayyuka da ke gabanka ba mu cika damuwa da dole sai mun matsa mun ganka ba. Shekarar 2017 wato 2017 November na shigo villa, kuma mun zauna mun yi magana da kai har na nemi izinin cewa dukkan mu 'yan majalisar dokokin jihar Kaduna da muka yi aiki da lokacin zaben muka yi wajen CPC muna da buƙatar ganin ka. Aka ce mu rubuta, muka rubuta, hakan bai samu ba. To a bisa alƙawarin da muka yi maka na cewa za mu gaya maka gaskiya, to za mu gaya maka gaskiya, kuma ni zan gaya maka gaskiya, kuma zan gaya maka tsakanina da Allah. Jama'ar arewacin Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari sun zaɓe ka kuma suna son ka, kuma wannan ba sai wani ya gaya maka ba, kai ma ka sani. To amma magana na tsakani da Allah, a wannan gwamnatin naka arewa tana da matsala, tana kuma cikin matsaloli. Idan ka kalli ayyukan ci gaba da aka yi a Najeriya, kusan an yi su a wurare daban-daban a cikin Najeriya, to amma na arewacin Najeriya magana na gaskiya shugaba Buhari ba a yi su yadda ya kamata ba. Muna da hanyoyi waɗanda ka ba da gyaran su a Najeriya, na wasu ɓangarorin ƙasar nan an gama ko an kusa gama, amma na arewacin Najeriya musamman wanda mu muke gani da idonmu, to ba a yin komai a kansu. Kuma a yadda aikin yake tafiya, magana na tsakani da Allah, har sai ka sauka a mulki ba a gama hanyar da ta tashi daga Kano ta tafi Abuja ba. Kuma a yadda aikin yake yanzu, za ka ga an taɓa nan, an cakwala nan, an taɓa nan, an lalata nan, kuma har sai ya kai ma 2023 ba a gama wannan aiki ba, wanda mu kuma ba abin da muke fata kenan ba. Hanyar da aka ce a mayar da ita dual daga Katsina ta tafi a Kano, ba a komai a kanta ba. Hanyoyinmu gaba ɗaya da ka sani suna nan a yadda suke a lalace, in banda ma abin da ya ƙara lalacewa. Idan ka ɗauki maganan sufurin nan, maganan titin jirgin ƙasa, mun yadda ka sami Kano da Abuja zuwa Kaduna ka ƙarisa, yanzu an ta san makarisa Lagos zuwa Ibadan, amma ba a ce komai akan maganan titin jirgin da ya tashi daga Kano ya zo Abuja ba, wanda shi ne ya kamata ya haɗe Kano ta zo ta wuce ta Kaduna ta tafi Abuja. Ballantana wanda aka yi ƙaryan cewa za a yi daga Kano ya tafi Katsina, daga Kano ya tafi Daura, duk wannan ina ga sun faɗa ne saboda ka ji daɗi ka bar su akan mukamansu, amma babu abin da suka yi akai, kuma babu abin da suke yi. Mun gode ma Allah subhanahu wata'ala da ka zo ka dawo mana da darajar noma, domin noma shine abin da muka sani a arewa, kuma shi muke yi. To amma fa yau ana cikin matsala. Noman nan ba zai yiwu ba shugaba Muhammadu Buhari saboda rashin tsaro. 'Yan bindiga suna cin karansu ba babbaka a Katsina, suna ci a Zamfara, suna ci a bangarorin Sokoto, Kaduna da sauran wurare. A maganan da ake yi ɗazu, an tashi an waye gari da fargaban 'yan bindiga za su shiga Jabiri da take Funtuwa wacce ka sani. To kuma yau in an ce maka 'yan bindiga sun shiga Jabiri, to abin da ya rage shine su gangara Giwa su shiga Zaria, wanda da zaran haka ya faru babu arewa, Borno da sauran wurare muga abubuwan da suke faruwa. Kashe-kashe ne kullum, kuma mutane ake kashewa, ba kiyashi ba dabbobinsu ba. To idan har Allah ya sa ba a ɗauki matakin da ya kamata ba, a ce a wannan daminan da muke ciki ta shekarar 2020 mutanenmu a karkara, shugaba Buhari ba su samu daman yin noma ba saboda 'yan bindigan nan sun hana noma. A jihar Zamfara yanzu maganan da ake, ɗan bindiga ne yake yanka kuɗin da za ka biya kafin ka tafi gona. To idan mutumin arewa bai noma ba, wallahi billahi shugaba Muhammadu Buhari muna cikin matsala. Kuma kai din nan ina da bidiyon ka da muke tare da kai, kake cewa idan ciki bai ci ba za a sami matsala, wanda ka nuna cewa Allah ya bamu damina mai albarka. To damina mai albarkan ta samu, 'yan bindiga sun hana yi noma. Idan ba a yi noma a arewa ba, to masifan da talakan arewa zai shiga, to Allah kaɗai san irinta. Akan maganan hanyoyi da abubuwan ci gaba, shugaba Buhari ba a yi ba a arewa.
kuma in ka bar wannan rashin tsaron ya ci gaba har ya kai ga matakin cewa ba a yi noma ba, to magana na tsakani da Allah arewa mun shiga halin haƙula'i. Yanzu maganar da ake yi kawai shi ne ba arewa ka taimake mu kamar da Allah ya taimake ka, mu ba muka tsaya muka zaɓe ka kuma ka taimake mu ka ceci arewacin Najeriya a cikin halin da take ciki. Ba za mu daina son ka ba, ba kuma za mu yi maka rashin mutunci ba kuma za mu faɗi maganganun da za su ɓata maka rai ba, amma za mu gaya maka gaskiya. Kawai ka tashi ka ceci arewacin Najeriya.